Littafin kundin tsatsuba na ɗaya wanda Abdulaziz Sani Madakin Gini ya rubuta. Babi na farko. A birnin sun kimanin shekaru 140 bayan zamanin sarki Fir'auna na Misra, an yi wani balaraban mutum wanda ake kira Ruzyal. Asalin Ruzyal mutumin Misra ne, amma yawan duniya ne ya kai shi birnin Sin. Shekarun Ruzyal za su kai 85, kuma yana da wani hatsabibin ɗa guda ɗaya wanda ake kira Jafaru. Jafar yaro ne ɗan shekaru 12, ya kasance mai kunnen kashi domin baya jin bari, sannan ba shi da tsoro ko kaɗan. Batun ta'adi kuwa ko ɓera ya sallama masa. Daidai da daƙiƙa guda hannun Jafar baya zama kyam, ko yaushe a cikin ƙuruntu yake. Bugu da ƙari, Jafar bai zama waje ɗaya. Tun safe sai yini yana yawo lungu-lungu, saƙo-saƙo a cikin birnin Sin. Bai damu da yunwa ko kishirwa ba, muddin zai bayo idanunsa abinci ta hanyar kalle-kallen abubuwan al'ajabi da ɗebe kewa. Kyan ɗaya gaji ubansa. Kamar yadda Jafar ke mutuwar son ganin ababen al'ajabi, haka mahaifinsa ya kasance. Domin ku bincike ya nuna cewa tun Ruzyal na shekaru 9 a duniya yake bincike akan abubuwan al'ajabi waɗanda suka faru a duniya, yana rubutawa, musamman abubuwan da suka shafi tsafi da jarunta da ɗaukaka. Ruzyal ya kasance mai tafiye-tafiye ƙasa-ƙasa, yana ziyartar matsafa da sarakai suna bashi labarurruka, shi ko yana rubutawa yana ajewa. Lokacin da Ruzyal ya samu shekaru 80 a duniya, sai ya tattaro labaran da ya rubuta ya shiga sake rubuta su a cikin wani katon littafi wanda aka yi bangonsa da katako da kuma jemammiyar fata. Shafukan cikinsa na takarda mai kauri ne guda 1000. Sai da Ruzyal ya shafe kwana 1000 na mayar da tsohon rubutunsa cikin wannan sabon katon littafi mai inganci. A ranar da ya gama rubutun cikin dare ne, sulusainin dare kuwa, yana zaune a turakarsa shi kadai. Dama a wannan lokaci matarsa Zuhra ta samu shekara guda da rasuwa. Ɗansa Jafar kuwa na can cikin wani ɗaki daban yana barci. Lokacin da Ruzyal ya ga ya kammala wannan rubutu, sai farin ciki ya lullube shi. Nan take miƙe tsaye da nufin ya ɗau littafin ya je ya ɓoye cikin akwatinsa. Miƙewarsa ke da wuya, sai wata irin iska mai ƙarfi a bar firgitawa ta ratso cikin ɗakin. Saboda ƙarfinta sai tukwanen da ke aje a ɗakin suka rinka farfashewa. Kai komai dai da ke cikin ɗakin sai da ya tashi sama yana yawon iska, har shi kansa Ruzyal ɗin. Ba zato ba tsammani, kawai sai ya ga wani murgujejen aljani ya bayyana a gabansa cikin mummunar siffa. Al'amarin da ya mutukar tayar da hankalinsa ke da ya firgita. Idanunsa suka zazzaro. Aljanin ya kekkele da dariya, sannan ya ce, haba baban hikima, ya za ka so mu aiki ka ki karasawa? Jikin Ruzyal na karkarwa, ya duba aljanin ya ce, ya shugabana, me na rage a cikin rubutun wannan littafi? Ana gama komai. Aljanin ya daka masa tsawa wacce ta sa ya daɗa firgicewa har ya saki fitsari a wando. Ƙarya kake baban hikima, domin ko baka rubuta sunan littafin ba, wanda zai zamo abin ɗaukaka, abin tsoro ga duniya gaba ɗaya. Maza ka rubuta kundin tsatsuba a jikin bangon littafin nan. Ruzyal ya sake duban aljanin cikin tsananin tsoro a karo na biyu, ya ce, ya shugabana, ai alƙalami na ba zai iya rubutu ba akan bangon wannan littafi, domin ko na rufe bangon da jemammiyar fata ne. Ko da jin haka sai aljanin ya suro Ruzyal da ɗan yatsansa guda, ya kuma yanki yatsan Ruzyal da kaifin farcen hannunsa. Jini ya fara zuba. Da ƙarfin tsiya aljanin ya dangwala ɗan yatsan Ruzyal akan littafin, har sai da ya rubuta sunan da jinin jikinsa kamar haka: kundin tsatsuba. Take jinin ya daskare akan littafin. Aljani ya ce, ya kai Ruzyal, na umarce ka da ka kankare wannan suna ko ta wannan hali yanzu. Cikin biyayya da fargaba, Ruzyal ya sa faratan hannunsa da nufin kankare rubutun, amma sai abu ya faskara. Ko daga nan haka sai Ruzyal ya je ya ɗauko wuka, ya yi ta kankare rubutu har tsawon lokaci. Rubutu dai ko ƙwarzanewa bai yi ba. Ruzyal ya tuɓe rigarsa, ya je ya ɗauko gatari, ya ta sarar rubutun har sai da ya jike sharkaf da gumi, amma rubutun ya ƙi saruwa.
Aljanin ya sake bushewa da dariya yace tsaya haka yaro Ziyal baban hikima, ka sani cewa babu wani abin da zai iya kankare wannan rubutu a duniya, kuma wannan littafi ba zai yagu ba kuma ba zai konu ba. Ina horanka da kai masa makoya ta kirki. Na rantsa da gemun sarkin aljanu daga yau duk wanda ya kuskure ya bude wannan littafin to ya bude wa duniya kofofin masifu iri-iri guda 1000. Ko da jin haka sai zuciyar Rizal ta buga yace har abada ba zan bari wani ya bude shi ba ya shugabana. Shin za ka iya sanar da ni ko kai waye, kuma menene hikimarka akan umartata da boye wannan littafi? Aljanin ya bushe da dariya yace ba za ka sanna ba sai ranar da aka bude wannan littafi. Hikima ta ko akan boye wannan littafi shine a cikin sa akwai sirrukan tsafi guda 1000, duk mahalukin da ya samu damar karanta su sai ya mulki duniya gaba ɗayanta. Kai kanka da ka rubuta su ai baka taba karanta su ba a lokaci guda. Aljanin na gama faɗin haka ya bace, shi Kurzuyal sai ya ga abin kamar a mafarki, amma da ya tuna gargadin da aljanin ya masa sai miƙe zumbur ya kinki bukatun littafin ya fita. Bai tsaya ko ina ba sai gaban wata tsohon rijiya da ke tsakar gidansa. Ita dai rijiyar zurfinta ya kai kamo 200, musamman Rosel ya mata takala a cikin ta shiga. A cikin rijiyar kuma ya gina wani karamin daki wanda babu mai shiga sai shi kadai. Rosel ya shiga cikin rijiyar har ya isa wannan daki, ya ajiye kundin tsatsuba sannan ya fito daga cikin rijiyar. Murfin wannan rijiya an yi shi ne da wani katon karfe wanda ko da karti 80 za su taru ba za su iya daga shi ba. Nan Rosel ya tsaya yana tunanin hanyar da zai bi ya rufe wannan rijiya. Alhalin baya so jama'a su san da batun kundin tsatsuba. Bisa mamaki sai ga aljannin nan ya sake bayyana. Take sa dan yatsa guda ya dauki murfin ya azabi sarijiyar sannan ya sake bacewa. Rosel ya juya da nufin ya koma ɗakin sa ya kwanta, kawai sai ya arba da ɗansa tsaye a bakin kofa ya rike kugu yana murmushi. Rosel ya dube shi cikin kaduwa yace Jafar me kake a cikin ɗakin nan har yanzu baka yi bacci ba? Jafar ya sake murmushi yace abba duk abin da ya faru tsakaninka da wannan aljannin na gani kuma naji. Na tabbatar maka da cewa sai na buɗe rijiyar nan na dauko kundin tsatsuwa na karanta, ko dan ma naga irin musifin da za su farko duniya. Jafar na gama faɗin haka sai Rosel ya rugo gare shi da nufin ya kama shi ya sa masa mari ya ta tsaransa, saboda ya san halinsa duk abin da yace zai yi sai ya yi shi komai wahalarsa. Ko da Jafar ya fahimci nufin mahaifin nasa sai ya tsalle ya kama katanga gidan ya haura ya gudu. Shi Rosel sai ya zauna a ƙasa ya tagumi cikin tsananin fargaba. Nan ya shiga tunanin hanyar da zai bi ya yi gadin wannan rijiya dan lalle Jafar zai dawo. Haka dai Rosel ya kasance a cikin wannan hali har asuba ta yi, idanunsa garau babu alamun bacci. Yayin da ya ga bacci ya kaurace masa sai ya miƙe tsaye hau kai kawo, zuciyarsa na ta sake-sake. Kai a wannan rana dai ko ruwa bai sha ba balle ci abinci. Kirjinsa sai dukan uku yake saboda tsananin fargabar yadda zai iya kare kundin tsatsuba. Tabbas ya san irin hatsabibancin Jafaru, ko ta yaya sai ya shammace shi ya shiga cikin wannan rijiya ya sace kundin. Sannan har magriba ta doso bai yanke shawara abin da ya kamace shi ba. Kwatsam sai ga aljannin nan ya sake bayyana a karo na 3. Suna hada ido, Rosel ya zube kasa yana tuba yace ka gafarce ni ya shugabana. Hakika ba zan iya kare kundin tsatsuba ba. Ina roƙonka da ka dauke shi ka tafi da shi. Yayin da aljannin ya ji wannan batu sai kyalkyale da dariya, a lokaci guda kuma ya turbine fuska yace ai komai da ka sani na duniya yana da mahallinsa. Nan ne usulin kundin tsatsuba. Babu inda za a aje shi ya zauna cikin kwanciyar hankali da kikkiawan tsaro sai nan din. Ka kwantar da hankalinka yaro Rosel. Yanzu nan zan yi wa kundin tsatsuba mukulli wanda ba zai taba buɗuwa ba face da wata kuba da ake kira muftahu zarbi. Kai sani cewa ya kai Rosel, ita dai muftahu zarbi wata kuba ce mai joni 3, ma'ana ana iya raba ta gida 3. Ba za ta taba yin aiki ba muddin babu gida guda daga cikin 3 nan. Gida na farko shine kai wanda aka kera shi daga yakutu. Gida na biyu shine baki wanda aka kera daga karfan shudin jauhar. Gida na 3 shine tsakiyar kubar wato gangar jikinta wanda aka yi daga karfan zawarjadi ruwan dorawa. Kai sani cewa bayan na sanya wannan kuba na kulle kundin tsatsuba, zan tafi da ita kubar na kasa ta zuwa wurare 3 inda babu wani mahaluki da ya isa ya je wajen ya dauko. Waɗannan wurare su ne bangwayen ƙarshen duniya na bangaren gabas, kudu da arewa.
kai sani cewa zan ɗauki kan wannan kubar na kai shi bangon da ke gabas, sannan na ɗauki bakin kubar na kai bangon kudu, ita ku tsakiyar kubar zan kai ta can bangon arewa ne. Ya kai Ruzel, daga nan birnin sun zuwa waɗannan bangwaye uku tafiya ce ta shekaru 50,000, ma'ana kafin ka je kowane bango sai ka shafe shekara 50 kana tafiya. Ni kaɗai ne aljanin da zan iya zuwa waɗannan wurare a cikin kwana 50. Yayin da Ruzel ya ji wannan batu sai murna ta kama shi, fuskarsa ta cika da murmushi. Ya ce, ya shugabana, ina roƙonka da ka hanzarta aiwatar da wannan shiri, domin ni dama tun jiya da ka tafi ka bar ni barin tsaba saboda tsananin tsoron ɗana Jafaru. A cikin sauri aljanin ya tara numfashin Ruzel ya ce, na san duk abin da ya fara tsakanin ku, ba sai ka faɗa min ba. Kai sani ya kai ma abocin hikima, ni na fi ka tashin hankali idan har wannan yaro ya samu damar buɗe wannan littafi, domin shugabana ba zai bar ni da rai ba. Kai ko wane ne wannan shugabana ka, wanda har ya kasa ajiye kundin tsatsuba a mahallinsa ya bar shi a hannun matsoraci kamata? Aljani ya takarkare ya bushe da wata mahaukacin dariya wadda ta sa gaba ɗaya gashin jikin Ruzel ya mimmike tsaye saboda tsananin razana. Aljanin ya ce, sanin shugabana daidai yake da neman kunci da azaba da bala'in da ba shi da ƙarshe. Da sanin shugabana gara kullum a rinka yi maka azaba kala 1000 iya tsawon rayuwarka. Kai ne fa ba surutu na zoyi ba nuri ka gani. Kafin Ruzel ya yi wani yunkuri, tuna aljanin ya nuna murfin rijiyar nan da hannu, kawai sai ya buɗe da kansa. Take sai ga kundin tsatsuba ya fito daga ciki, ya zo ya dira a hannunsa. Aljanin ya zaro kubar muftahu zarbil daga cikin aljihun rigarsa ya caka tsakiyar littafin. Kubar ta nutse ciki, ta fitar da kofa mai siffarta, ta bullo ƙarshen bangon, sannan ya murɗa ta kulle ya zare. Ko da yin haka sai ya mika Ruzel kundin, ya ce, jarraba buɗe mu gani. Ruzel ya kama bangon littafi biyu, ya ja da nufin ya buɗe, sai ya ji kamar an liƙe shi ne da kafin kusoshi. Ruzel ya iya kokarin sa ya kasa buɗe littafin, sai ya duba aljanin cikin gazawa ya ce, ya shugabana, na rantse da girman iyayena, in duniya za ta taru wannan littafin ba zai buɗe ba. Sa'ad da aljanin ya ji haka sai ya kyalkyale da dariya, sannan ya karya kubar mutahu zarbi gida 3, ya ce, yanzu zan tafi na ida aiki na. Ya kai ma abocin hikima, ina umartaka da ka mayar da kundin tsatsuba cikin waccan rijiyar, kuma kar ka samu damuwa ko da ɗanka ya samu damar sace shi, domin har abada ba zai iya ɗauko waɗannan sassan kubar ba a inda zan je na ɓoye su. Ruzel ya ce, an gama ya shugabana, amma ina roƙonka a karo na biyu da ka sanar da ni sunanka da na shugabanka. Maimakon aljani ya ce wani abu, sai sake bushewa da dariya ya ce, idan har za ka ji amsar wannan tambaya, sai idan har ɗanka Jafar ya samu nasara haɗa wannan kuba ta muftahu zarbil tare da mallakarta da kuma mallakar kundin tsatsuba, to a sannan ne za ka sanni ka san shugabana. Yana gama faɗin haka ya ɓace. Shi Kurziyal bai san sa'ar da ya tuntsire da dariyar farin ciki ba, dan shi a zatansa ya rabu da tashin hankali kenan har abada. Abinda bai sani ba shine yanzu ne ma zai shiga mugun tashin hankalin da bai taba shiga irinsa ba a rayuwarsa. Al'amarin Jafar kuwa tun sa'ar da ya gudu sai ya tafi cikin wani sako inda babu mai ganin sa, ya fito da mudubinsa na tsafi ya fara bincike akan hanyar da zai bi ya samu damar sato kundin tsatsuba cikin wannan rijiya ta mahaifinsa. Sai da ya shafe sa'a guda cur yana wannan bincike, amma bai samu nasara ba. Daga bisani sai ya gano cewa babu mai iya taimakonsa bisa wannan al'amari face Yalisa. Yalisa wata karamar yarinya ce kyakkyawar gaske, yan shekaru 11, kuma ya ce ga shugaban bokayen birnin Sin wanda ake wa lakabi da Boka Jinshan. Tsakanin Yalisa da Jafar ba a ga maciji, domin duk sa'ar da suka gamu sai ta azabtar da shi ta hanyar amfani da karfin tsafi. Wani lokacin takan ɗaga shi sama ta yi ta hajijiya da shi har sai ya fita daga hayyacinsa, ita kuwa tana mai kyalkyala dariya, ko kuma ta zane shi da bulala tsafi mai bacewa har sai ya ce ya tuba ya bita, sannan take kyale shi. Wani lokacin kuma sai ta mai da shi jakinta ta hau kansa yana tafiya da ita cikin rarrafe. Kai wani lokacin ma sai ta ɗaura masa igiya a wuya ta rika jansa tana cewa ga karanta. Wulakanci da iri-iri babu wanda ba ta yi masa ba. Saboda bakin cikin haka ne Jafar ya shiga bin bokaye dan ya samu sirrin da zai rama abin da Yalisa ke masa, amma kullun a banza, domin har yau bai samu sirrin da ya fi nata karfi ba. Gabar Jafar da Yalisa
ta samo asali ne wata rana da suka taɓa haɗuwa a gindin wata rija don shan ruwa. A wannan lokaci ruwan sha yayi karanci sosai a birnin Sin sakamakon wani mummunan yaki da aka yi. A lokacin Elisa ta ɗebo ruwa da kyar ta cika tulunta, sai ga Jafar ya zo. Ko da zuwan sa ya dube ta, ya tabbatar ya fi ta ƙarfi, sai kwace tulun ya mangare ta faɗa ƙasa. Kawai sai ya juya da nufin ya tafi abinsa. Ba zato sai ga tulun ya bar hannunsa ya dawo gare ta. Duk da cewar yayi mamakin faruwa hakan, sai ya juya fusace ya dubi Elisa ya ce, "Au, rashin kunyar taku ta ƴaƴan bokaye har ta zo kaina, to yau zan yi magani ki, yadda har abada ba za ki sake rena wani ba." Kawai sai Jafar ya tunkare ta, ya daga hannu da nufin ya shara mata mari. Wai an ce rashin sani ya fi dare duhu. Inda Jafar ya san abin da zai biyo baya, da bai yi nufin hakan ba. Ko da ya je dab da ita, sai hannunsa ya kage ya kasa motsa shi. Jafar ya iya kokarinsa don ya motsa hannun, amma abu ya fuskara. Ba zato kuma sai haumarin kansa da kansa, har sai da ya mari kuncinsa sau 40. Bai san sa'ad da idanunsa suka ciko da kwalla ba, ya fara kuka. Ita ko Elisa sai ta bushe da dariya har ta faɗi ƙasa. Daga can sai ta dubi Jafar ta ce, "Daga yau mun kulla gabani da kai har abada. Za ka san cewa ka taɓo tsuliyar dodo. Na rantsi da gemun mahaifina, duk sa'ad da na haɗu da kai sai na wahalar da kai." Tana gama faɗin hakan, ta dafa tulunta ta ɓace. Jafar ya neme ta sama da ƙasa ya rasa. Wannan al'amari ya faru ne wata 6 baya. Tun daga wannan lokaci kawo yanzu Elisa bata fasa wahalar da Jafar ba. Kai a kullum idan za su haɗu sau 10, sai ta azabtar da shi sau 10. Sai da ta kai cewa tun Jafar na jin tsoron Elisa har ma ya daina, domin yakan ce da ita, "Ai yanzu nayi sabo da azabanki, kamar yadda ake sabo da cin abinci sau 3 a rana." Idan ta ji hakan sai ta dariya ta ce, "Haƙiƙa ka faɗi gaskiya, tun da gashi yanzu duk wahalar da zan baka yin kuka. To ka sani na yi alƙawari ba zan daina wahalshe ka ba, sai ranar da kai abin al'ajabin da ya burge ni ko inda ina raye sai na yi abin al'ajabin da ko mahaifinki bai sai yi shi ba." Jafar ya faɗa a cikin gadara da ƙarfin zuciya. Bayan ya yi dogon tunani bisa abubuwan da suka faru a baya tsakaninsa da Elisa, kuma ya danganta al'amarin da neman taimakonta bisa samun damar ɗauko kundin tsatsuba, sai ya ga al'amarin ba zai yi ba. Nan take hankalinsa ya tashi, ya rasa abin da ke masa daɗi. Bayan shuɗewar 'yan sa'o'i yana sake-sake a zuciyarsa, sai ya yanke shawarar tunkarar gidan boka Jinshan don ya sadu da Elisa. Ya raya a ransa cewa a rashin tayyi akan ba araha. Babu mamaki Elisa ta amince da bukatarsa. Kawai sai ya tashi ya nufi gidan boka Jinshan gadan-gadan. Bayan yar gajeriyar tafiya ta kimanin dakika 500, sai gashi ya iso gaban wani tafkeken gida wanda aka yi masa rufi da koren karfe. Ginin gidan gaba ɗaya an yi shi ne da tubalin jauhar. Kofar gidan kuwa an yi ta ne da wani bakin narkakan karfe mai kauri da nauyin gaske. A tsaitsaye a kofar gidan wasu dakaru ne kimanin su 100 sanye cikin jajayen tufafi. Kowannen su na sakalar da zabgegiyar takobi a kugunsa. A kansa akwai gajeren koren rawani. Kafafuwansu na rufe cikin wani bakin takalmi mara nauyi. Yayin da Jafar ya tunkari kofar shiga kai tsaye, sai ɗayan sa ya sha gaban sa ya ce, "Kai yaro, wane ne kai har da zaka nufi cikin wannan gida mai albarka?" Kafin Jafar ya buɗe baki ya ce wani abu, sai ga wata akuta bayyana. Ko da ganinta sai gaba ɗaya dakarun nan suka yi sujada a gare ta. Akun ko duban su bata yi ba, sai ta dubi Jafar ta kyalkyale da dariya. Cikin abin da bai wuce dakika guda ba, ta furzo wata siririyar igiya daga cikin bakinta. Kaurin igiyar bai wuce nazarin dinki ba. Take wannan igiyar ta kanan dawayen Jafar ta shake shi. Nan take idanunsa suka kada suka yi jawur. Ita kuwa akun sai ta ci gaba da dariya tana mai cewa, "Kai mara kunya, yau kuma rabon wahala ne yasa ka biyo ni har gida? Lalle ko yau zan dandana maka azabar da baka taba shan irin ta ba." Jafar ya daga hannunsa da kyar da nufin ya mata nuni cewa akwai abin da ya kawo shi, amma ko kadan bata fahimce shi ba. Kawai sai igiyar ta rinka daga shi sama tana fada shi da ƙasa, sai da ta yi masa kayi 20. A wannan lokaci tun Jafar ya suma. Ko daga nan haka sai akun ta rikide ta zama Elisa. Elisa ta zo kan Jafar ta tsaya tana duban sa cikin murmushin mugunta. Nan take ta buga tafin hannayenta biyu, sai ga ruwa na zuba kan Jafaru. Ko da saukar ruwan a fuskar sa sai farfado suka ido biyu. Har ta yunkura za ta tafku wuyansa, sai wuf ya rike hannunta yace, "Dakata Elisa. Yau na zo miki da wani babban al'amari ne.
cikin tsananin mamaki ta dube shi tace faɗa abin da ke tafa da kai dan ina da uzuri a gabana. Shin kina da labarin wannan littafi da ake kira Kundin Tsatsuba? Ko da jin haka sai Elisa ta ja da baya tsorata tace kai ina ka ji wannan suna? Alhalin abba na ya gaya min cewa duk duniya babu wanda ya sai san komai akan Kundin Tsatsuba face wasu aljanu boyayyu waɗanda har yanzu an kasa gano ko su waye. Jafar ya murmushi ce to tsaya ki ji. Kundin Tsatsuba na cikin gidanmu a cikin wata tsohuwar rijiya karkashin tsaron mahaifina. Na zo ne ki taimake ni mu ɗauko shi domin ni ba zan iya ba. Sa'ad da Elisa ta ji wannan batu sai ta kyalkyale da dariya ta ce halaka haukace ne ko? Ƙarya kake. Abban ka bai sai mallaki Kundin Tsatsuba. Ka sani cewa a duniya yanzu babu wani boka da yafi mahaifina shi umanci, to shi kansa ya kasa mallakar Kundin Tsatsuba domin ya ce duk wanda ya same shi tamkar ya samu duniya gaba ɗaya ne da abin da ke cikin ta. Jafar ya murmushi ce yake Lisa ki sani cewa waɗannan aljanu da ba san su ba su ne suka bayo mahaifina ajiyar Kundin Tsatsuba. Ni dinnan na ga ɗaya daga cikin su, idan kina shakka ki bincike a cikin madubin tsafinki. Sa'ad da Lisa ta ji haka sai ta yi shiru tana kallon Jafar kawai cikin waswasi. Daga can sai ta sa hannu a cikin aljihun rigarta ta fito da wani madubin tsafinta wanda aka yi shi da zunzurutun danyen gwal wanda girman sa bai wuce fadin tafin hannu ba. Ko da tai wata yar tsatsuba sai ga hoton duk abubuwan da suka faru tsakanin Ruziel da aljannin nan tun daga lokacin da aljannin ya umarci Ruziel da rubuta sunan littafin kawo zuwa sa'ar da ya sa kuban nan ta Muftahu Zarbil ya kulle shi. Sai da wani abun mamaki shine Elisa ba ta iya ganin siffar wannan aljani sosai. Idananta suna ganin sa ne dishi-dishi, ma'ana ba za ta iya tantance siffofinsa ba. Ko da ta kare kallon sai ta cika da mamaki ta dubi Jafar ta ce lalle kam yau ka zo min da babban al'amari abin al'ajabi. Tunda haka ne sai ki cire min takunkumin azaba da yau, Jafar ya faɗa cikin murna da murmushi. Elisa ta mai masa da martanin murmushin ta ce na amince, kuma ka sani lalle a daren yau za mu ɗauko Kundin Tsatsuba, sai dai ban san yadda za mu yi ba dangane da batun ɗauko sassan kubar Muftahu Zarb. Ina ganin dole sai mun furta wannan al'amari ga mahaifina, amma ina tsoron yin haka dan kada ya mana fin ƙarfi ya raba mu da Kundin Tsatsuba. Yayin da Jafar ya ji haka sai ce kin ga masu iya magana sun ce samu ya fi iyawa. Mu fara mallakar wannan littafi, in ya so daga baya sai mu yi binciken yadda za mu iya buɗe shi. Elisa ta ce kwarai ka zo da shawara mai kyau ya kai abokina. To kai sani cewa daga yau ka zama abokin shawara ba na faɗa ba. Nan take ta mika masa hannu tana mai murmushi, shi ma ya mika mata nasa hannun. Suka gaisa karo na farko tun haɗuwarsu da juna. Lalle ba zan taɓa mantawa da yau ba, ranar da ni da ki muka yi musaba. Elisa ta dariya ta ce ni kaina wannan ranar ta shiga cikin kundin tarihi rayuwata, ba zan mance da ita ba. Kafin Jafar ya ƙara faɗin wani abu sai ta dashi zuwa cikin wannan babban gida. Su kuma masu tsaron kofar sai suka buɗe musu cikin biyayya. Jafar da Elisa suka kutsa kai ciki suna rike da hannun juna suna annashuwa, kai ka ce sun dade suna zumunci da abokantaka tsawon shekaru. Wannan shine abin da ya faru tsakanin hatsabibin yaro da hatsabibiyar yarinya, wato Jafaru dan Ruziel ma'abocin hikima da kuma Elisa yar boka Jinshan shugaban bokayen birnin Sin. A can wani bangare na kudancin duniya kuwa akwai wata ƙasa da ake kira Laharim. Laharim babban birni ne wanda ya tara manyan attajirai da sarakai da bokaye. Sarkin wannan ƙasa ya rasu ya bar ƴa mace guda ɗaya, wata kyakkyawar budurwa ɗan shekaru 18 wanda masana binciken tarihi suka tabbatar da cewa a duniya babu wata kyakkyawa kamar ta a wannan zamani. Ita dai wannan budurwa ana kiranta da suna Sima. Sima ta hau karagar mulki tun tana da shekaru 7 a duniya. Tun daga wannan lokaci kawo yanzu ita ke mulkin ƙasar Laharim. Tana da waziri wani guntun wada wanda tsawonsa bai wuce kamo biyu ba, ana kiransa Kaddaru. Duk abin da Gimbiya Sima za ta yi sai ta yi shawara da Kaddaru, kuma duk inda za ta tana tare da shi. Ta amince da shi matuƙa domin ta gaje shi ne a wajen kakanta, ma'ana Kaddaru ne wazirin mahaifin ubanta tun asali. A halin yanzu shekarun Kaddaru sun kai 122
amma idan ka dubi fuskarsa sai kai zaton yaro ne dan shekara 10 ba dan siffar gaɓoɓin jikinsa ba sai ka ce yaro. Yana da baiwa ta rashin gashi da yanayin tsufa, kuma har yanzu ya kasance kakkarfa ga koshin lafiya. A tarihin rayuwarsa bai taɓa rashin lafiya ba ko da ku ciwon kai ne. Wata rana da sassafe Gimbiya Sima ta aika aka kira Kaddaru. Da yake ba a yi masa iso gare ta, sai ya wuce zuwa cikin kuryar turakarta inda ya iske ta a cikin bahon wanka mai cike da kumfar sabulu, kuyangi na cuda ta. Ko da ya ganta cikin wannan hali sai sun kuyar da kansa kas cikin sauri yace, kai cona da cin amana gidan nan, lalle ba zan iya kallon tsiraicin ki ba, ranki ya dade ki gafarce ni, ban san zan riske ki a wannan hali ba, da ban shigo ba. Ko da jin haka sai Sima ta murmushi tace, ya kai Kaddare kai sani cewa ban kira ka nan ba sai dan idanunka su ga kyakkyawar surar jikina a bisa wani dalili guda ɗaya. Dan haka ina umartarka ka dago kanka ka dube ni sama da ƙasa, ka kare min kallo tsaf. Bayan haka zan yi maka wata tambaya wanda yanzu take zaka bani amsar ta. Na rantse da kabarin mahaifina, idan ka ki bin umarni na zan kashe kaina, kuma na dora alhakin raina akan ka. Kai sani cewa tuni na gama shirye komai tare da waɗannan kuyangi. Sima na gama faɗin haka sai Kaddare ya ga wasu kuyangi su 11 sun furfuto daga inda suka boye, sun kukkulle kofofin fita daga wannan turaka guda 11. Cikin tsananin razana Kaddare ya dago kai ya dubi Gimbiya Sima, jikinsa na karkarwa. A wannan lokaci ta miƙe tsaye daga cikin bahon wanka, kumfar sabulu na mammanna a jikinta. Take wata kuyanga ta sa wani kyakkyawan farin kyalle ta goge kumfar gaba ɗaya. Nan fasura jikin Sima ta bayyana karara a fili, ta kasance tumbur babu wani hijabi. Gashin kanta baki sidik mai kyalkyali ya zuba har kasan marata. Cikinta a shafe yake kamar bata taba cin komai ba, ugunta kuwa a tsoke yake, daga baya fashe yayi doro kamar a dora kofin lemo akai ya zauna. Fatar jikinta ja ce sumul sumul, ko digon kwarza ne guda babu a ko ina, tana da siririn wuya kamar na barewa. Sima doguwa ce mai madaidaicin kaurin jiki, tana da manyan cinyoyi da zarazaran yan yatsun hannu da kafa. Batun ido, hanci da baki kuwa kamar kwararren mai zane ne ya zana su bisa takarda daidai yadda ake bukata. Idan ta yi murmushi, mutum na iya jin kamar an zare masa cuta ajali wanda aka shafa ma shekara da shekaru. Yayin da Waziri Kaddare ya arba da wannan kyakkyawar sura, sai ja dogon goron numfashi ya ce, ranki da ne, na rantse da girman abin bautan mu ban taba ganin wani abu mai kyau ba a doran ƙasa tamkarki. Inda na san haka kike, da tuni na mutu wajen neman kyakkyawan mijin da ya dace da ki, domin sai na kawo miki wanda babu mai kyawun sa duniya. Ko da jin wannan lafazi sai Sima ta kyalkyale da dariya tace, ka fara hawa kan turbar da nake so. Ya kai Kaddare kai sani cewa a rayuwata ta duniya babu abin da nake so face tafiye-tafiye danganan abubuwan al'ajabi da ke cikin duniya. Ka sani cewa ina da kyau, mulki da dukiya, babu abin da na nema na rasa face abokin rayuwa wanda ya dace da ni. Ni Sima na rantse da darajar tsafin da na gada a wajen iyaye da kakanni, ba zan auri wani ɗa namiji ba face wanda ya fi ni kyau, mulki da dukiya. Na yi bincike a cikin madubin tsafi na gane cewa akwai wani littafi da ake kira Kundin tsatsuba. Shi wannan littafi ya kunshi manyan abubuwan al'ajabi guda 1000. Lalle idan na mallake shi, na samu ikon karanta shi, zan yi daukakar da babu wani mahaluki da ya taba yi, walau yanzu ko nan gaba. Na yi iya kokari na akan na gano inda wannan littafi yake na kasa. Ya kai Kaddare kai sani cewa bincike na ya nuna min cewa ba zan taba haduwa da namijin da zai dace da ni ba har sai na karanta wani shafi daga cikin shafukan Kundin tsatsuba. Yanzu ina neman shawara gare ka. Lokacin da Gimbiya Sima ta zo na zancanta, sai hankalin Kaddare ya dugunzuma ya kasa cewa komai, ya shiru yana tunani. Wata kuyanga ta zo da wani babban shudin mayafi ta lulluba Sima. Sima ta matsa kusa da Kaddaro, ta kai hannu don dafa kafadinsa, sai sauri ya matsa baya. Cikin furgici ta dube shi tace, lafiya me ya faru gare ka? Kaddaro ya nufasa ya ce, ranki da ni, ai ina kishi ne a ce wannan hannu naki ya taba jikin wani ɗa namijin da bai dace da ke ba. Na rantse da darajar gidan na iya sani na tun daga ranar da mahaifiyarki ta haife ki kawo yanzu namiji bai taba ki ba, har shi kansa mahaifin naki kuwa shine da kansa ya kafa dokar
duk namijin da ya taba jikinki a sare kansa, ba dan komai yasa wannan doka ba sai dan ganin tsananin kyawunki. Har yau wannan doka na aiki kuma muna kiyayewa da ita. Sima ta murmushi tace to naji batunka, zauna ka saurari nawa. Kaddari ya zo na nesa kaɗan da ita, ya sunkuyi da kai kas yana mai sauraro cikin biyayya. Abinda nake so da kai shine ka kai ni wajen bokan da yafi kowanne boka isa a kasar nan, domin ya bincika min inda kundin tsatsuba yake, kuma ya taimaka min na isa wajen har na mallake shi. Yayin da Kaddari ya ji haka sai ya ƙara yin shiru tsawon inda ki uka, sannan ya dago kai ya dubi Sima ya ce ranki dade, ai kaf kasar nan babu wanda zai iya wannan aiki face Buka Sulbaini ibn Barzuk. Ki sani cewa halin yanzu yana can jejin Falwas, ya shiga kogon ruhim dan yin doguwar halwar tsafi ta kwana 41 saboda wata muhimmiyar bukata ta sa. Ina jin tsoron mu je mu katse masa aiki, fushin sa ya tabbata a kaina. Yayin da Gimbiya Sima ta ji haka sai ta daka Kaddari tsawa tace kai waziri, ai sawun giwa ya take na rakumi, bukatar sa ce a saman tamu ko ko tamu ce a saman tasa. Ashe ba ni ke mulkin kasar Laharin ba? Duk mahalukin da ke zaune a wannan kasa yana karkashin iko na ne. Lalle Boka Sulbaini bawon mu ne, ubansa ma yayi bauta a gidan nan, dole ne ya bi umarnin. Haka yake ranki dade, zancen ki dutse ne ki yafe ni. Da jin haka sai Gimbiya Sima ta murmushi tace ya kai Kaddaro, na umarce ka da ka hanzarta komawa gida dan kai sallama da iyalanka, ka dawo nan bayan magariba. Yau din nan zamu tafi jejin Falwas dan mu sadu da Boka Sulbaini. Cikin biyayya Kaddari ya sujada ga Sima yace an gama ranki dade. Nan da na ya fice daga wannan turaka, zuciyarsa cike da damuwa domin bai san abin da ka iya faruwa ba ga rayuwarsa. Tabbas ya san cewa Gimbiya ta tsokano al'amarin da ba zai taba yiwa ba, domin ya taba jin labarin kundin tsatsuba a wajen Boka Sulbaini, kuma ya gaya masa cewa babu wanda ya san inda yake balle a san wanda ke da mallakin sa. A can birnin Sunkwa cikin sulusainin dare, Rujal na kwance cikin ɗakin sa yana barci, kawai sai ya farka a firgice sakamakon wata irin ƙara da ya ji mai kama da sauka a rado. Nan take miƙe zumbur ya ruga zuwa ga tagar ɗakin ya buɗe ta da sauri. Tartsatsin hasken tsawa ne ya bugi fuskar sa, ya ja da baya tsorace. Cikin ƙarfin hali ya ƙara leƙawa waje. Wannan karan bai ga tsawa ba, sai a can nesa kaɗan yake hango kyallinta. Urziyal ya dubi sararin samaniya da kyau, yaga babu ko alama hadari, sai kirjinsa ya fara dakan uku dan ya tabbatar ba lafiya ba. Take zuciyarsa ta fara waswasai, shin anya ko ba aljannin nan bane ya sake dawowa? Tabbas daga bangaren rijiyar nan mai dauke da kundin tsatsuba yake hango kyallin walkiyar. Ba tare da bata lokaci ba, Urziyal ya dauki rigarsa ya sa, sannan ya bude kofa ya nufi tsakar gida gadan-gadan. Da zuwan sa bakin rijiyar sai ya iske an dauke wannan katon murfin natan aje shi a gefe guda. Cikin tsananin tsoro Ruzal ya leka cikin rijiyar, yin haka da wuya ya ji wani abu ya fita burgu ya doke kansa, sai ga Ruzal ya tsalle sama ya fado kasa tim. Ko da ya dago kai sama sai ya arba da shi, ba wani bane face ɗansa Jafaru bisa wani aljani mai siffar tsuntsu, hannayensa biyu na rungume da littafin kundin tsatsuba a kirjinsa. Ko da suka yi arba sai Jafaru ya murmushi ga Ruzal ya ce, ya kai abbana, ai da man na ga maka cewa sai na dauko wannan littafin, to gashi kuwa lalle rana ba ta ƙarya. Cikin tsoro da matukar mamaki da damuwa, Ruzal ya miƙe tsaye ce, ya kai dana, ka rufa min asiri, ka rufa kanka kamar yadda wannan littafi inda yake. Idan ku kaki zaka tsokano masifar da ajali ya fita dadi. Ko da jan haka sai Jafaru ya bushe da dariya ya ce, haba abbana, ka manta ko ni waye? Ni ne fa Hatsabibi uban Hatsabibai. Ni ne likitan kasada mai binciko bala'i. Ni ne guguwar fitina mai tada duniya tsaye. Ni dai buri na bana so a zauna lafiya. Ni da tsoro mun raba gari. Da a bani labari, gara ni na baya. Abba kai hakuri, ni kam nayi gaba sai wata rana. Idan da rabon mu saki saduwa zan dawo gida. Idan kuma babu shi kenan, wannan gani ya zama na ƙarshe a tsakaninmu. Jafar na gama faɗin haka ya zungure cikin aljannin da kafafunsa kawai, sai aljannin ya ƙara yin sama ya luluka cikin gajimare. Shi Ruzal sai ya daga kai sama yana mai kallon sa cikin tsananin fargaba da damuwa. Hawayen takeici ya zubo masa yace a ransa, duk da Jafar ne ɗana kaɗai a duniya, da shi gara babu, domin gashi yanzu ya janyo min musifar da babu wanda ya sai kare.
tafiyar daƙiƙa 60 suka yi a sararin samaniya suka iso wani jeji da ke bayan gari. Aljanin ya sako ƙasa gaban wani kogon dutse. Saukar suke da wuya, ya lesa ta fito daga cikin kogon. Ko da ta ga kundin tsatsuba a hannun Jafaru sai fuskar ta cika da annuri. Ta dubi wannan aljani da ya kawo Jafar ta ce, an gaishe ka ya Gulzum, yau ka yi aiki mai girma. Cikin fara'a ta karɓi kundin tsatsuba ta dube shi da kyau, duba na nutsuwa, sannan ta gyaɗa kai ta ce, barkanmu da samun wannan littafi. Yanzu sai ku biyo ni zuwa cikin kogon nan don mu zauna mu yi binciken hanyar da za mu bi mu samu kubar da za ta buɗe shi. Tana gama faɗin haka ta juya ta nufi cikin kogon. Jafar da Gulzum suka bi ta a baya. Bayan yar gajeriyar tafiya ne a cikin kogon suka iso wani fili mai faɗin gaske wanda aka kawata shi da ginin lu'ulu'u. Wajen a haskake yake da wani irin haske wanda ido bai isa ya ga ta inda ya samu ba. Wajen ya kasance wata ƴar ƙaramar fada ce, amma babu komai a wajen sai tarkacen kayan tsatsuba iri-iri. Babban abin da ya baiwa Jafar mamaki shine farko sa'ad da za su shiga cikin wannan kogo, yana ta laluban wajen kai ka ce fiye da shekaru 40 baya ba wata halitta da ta shiga wajen. Ko da suka tunkari wajen sai yana ta yaye da kanta kamar labule, ta ba su wuri suka wuce. Suna wucewa sai ta dawo ta rufe hanya. Kai tsaye Lisa ta wuce cikin wannan kogo zuwa gaban wani dogon tebur kuma fada na bakin karfe mai dauke da kayan tarkacen tsafi iri-iri. Da zuwa sai Lisa ta aje kundin tsatsuba bisa wannan tebur. Jafar da Gulzum suka tsaya a bayan Elisa suna kallon abin da zai faru. Elisa ta rufe idananta, ta dora hannayenta biyu bisa wani dutsen tsafi, ta fara surutai irin na tsafi. Bayan kamar dakika 320 sai ga wata karamar guguwa ta bayyana akan wannan tebur tana katantama. Jim kadan sai guguwa ta rikide ta zama wani siririn aljani wanda kaurin jikinsa bai wuce na silin kara ba. Dogo ne zankalele kamar igiya domin kansa na tabo dutsen saman kogon nan. Elisa ta dube shi tace, ya kai Lubumas, mai ka sani dangane da wannan littafin? Ta yaya zamu iya samu kubar miftahu zarbi bude shi? Ko da jin wannan tambaya sai Lubumas ya kwalla ihu, ya tsalle ya rantuma da kasa, sannan ya dago kai cikin damuwa ya dubi Elisa ya ce, kai cona ya shugabata, ki sani cewa yau kin yi min tambayar da nake tsoron amsawa. Duk duniya babu wata kuba da za ta iya buɗe kundin tsatsuba face miftahu zarbi. Ita kuma miftahu zarbi kuba ce da aka gina daga sassa uku. Kowanne sashi guda an tafi da shi zuwa bangon ƙarshen duniya, bangaren gabas, kudu da arewa. Yau saura kwana 40 cif sashen ƙarshe ya isa bangon arewa. Ya shugabata, ki sani cewa babu wani mahaluki daga cikin aljanu ko bil adama da ya isa ya je waɗannan wurare a cikin lokaci kaɗan, sai wani aljani guda ɗaya da ake kira Markahul Subus. Yanzu haka shi wannan aljani na can a tsare a cikin fadar sarki Lu'manu na birnin Tehran, a cikin wani kurkuku da ke karkashin ƙasa, a daddaure da sarkar tsafi a cikin wata battar farin karfe. Ita kuma battar nan an sa ta a cikin akwatin bakin karfe. Akwatin bakin karfen kuma an kulle shi da katon kwado wanda ba shi da mabudi, sai dai a sare shi da wata takobi da ake kira sarjis. Ya shugabata, ita ko takobin sarjis mallakar wani tsohon dodo ne da ke cikin ƙarshen jejin Kalkim, jejin da saboda tsananin masifar wannan aljani da ake wa lakabi da Mogulus, masana tarihi sun kiyasta shekarun Mogulus da cewa akalla za su kai 330. Duk shekara na haihuwar 'ya'ya 3000. A halin yanzu jejin Kalkim a cike yake da iyalansa, ko ina su ne babu masaka tsinke. Duk duniya babu wanda ya san yadda za a iya kiyaye dokokin shiga wannan jeji a fita lafiya, sai mahaifinki Bokaji. Saboda haka ina mai shawartar da ku kai wannan bukata ga mahaifinki. Shi kadai ne zai iya taimakawa ku mallaki aljani Markahul Subus. Ko da Lubumas ya zo na azancansa, sai Elisa da Jafar suka kawo goron numfashi suka aje. Elisa ta ƙara dubansa ta ce, ya kai Lubumas, ina son ka gaya min dalilin da yasa aka kulle aljani Markahul Subus a cikin akwatin karfe. Ko da jin wannan tambaya sai Lubumas ya nisa ya ce, ya shugabata, kin yi min tambayar labari mai tsawo, to amma zan yi kokari na gajarce miki labarin a cikin koda sa'a 5 ne. Sai ku saurara don ku ji wannan labari mai cike da al'ajabi. Fiye da shekaru 15 baya, sarki Lu'manu na birnin Tehran na da wata zabgegiyar kyakkyawar mace da ake kira Fatisa. Saboda tsananin kyawunta ake zaton cewa ba mutum bace zalla. Wasu sun ce ruwa biyu ce, ana zaton ubanta mutum ne, uwarta aljana.
wasu kuma sun ce a ubanta ne aljani uwarta mutum. Har yau da babu wanda ya tabbatar da gaskiya al'amarin. Bayan sarki Lu'man ya aure Fatisa tsawon shekaru 4 ba samu haihuwa ba, sai al'amarin duniya suka tabe masa domin ba shi da burin da yafi ya samu magaji. Yayin da tunani da bakin ciki suka yi masa yawa, sai tare dukkanin bokayensa ya sanar da su halin da yake ciki, kuma ya nemi da su share masa hawaye. Gaba ɗaya bokayen aka rasa wanda zai ce wani abu a wajen tsawon ɗan lokaci. Daga can sarkin bokayen ya ce, ya sarkin duniya, hakika ka zo mana da babban al'amari, amma abinda nake so da kai shine ka ba mu kwanaki 3 mu je mu yi nazari, lalle ba za mu dawo nan ba sai da hanyar biyan bukata. Ko da jin haka sai fuskar sarki Lu'man ta faɗaɗa da murmushi ya ce, to shikenan, ku tafi na sallame ku, zan kasance mai sauraron ku nan da kwana 3. Nan take suka watse suka bar sarki zaune shi kadai a turakarsa yana nazarin al'amarin aransa. Da kwanaki 3 suka cika, sai sarkin bokaye da tawagas suka dawo ga sarki. Bayan sun kwashi gaisuwa sai sarkin bokaye ce, ya mai duniya, gaba ɗayan mu mun dukufa wajen bincike bisa samun biyan bukatarka, amma ban mu kai ga samun mafita ba sai abu guda. Sarki Lu'man ya gyara zama ya ce, ina sauraro, maza ka faɗi mafitan nan. Idan har kana so ka samu biyan bukata, sai an je kogon zuhurum an samu tsumin dodo kiryanu ka sha, sannan matarka za ta samu juna biyu. Ya kai wannan sarki ka sani cewa daga nan zuwa kogon zuhurum tafiya ce ta shekara 112 ga basamu dan gwarzon saurayin aljani mai takama da karfi da samartaka. Haka kuma ka sani cewa shi dodo kiryanu shiryayye ne, babu wani sihiri ko karfi da zai tasiri a kansa face hikima da dabaru. A iya binciken mun duk duniyar nan aljani ɗaya ne zai iya gajarce wannan tafiya a maimakon shekara 112 yayi kwana 112. Ba wani bane sai aljani markahul sabus. Shi wannan aljani shine mafi kyau daga cikin samarin aljanun duniya. A halin yanzu yana kan tsakiyar balagarsa, domin shekarunsa na haihuwa ba su wuce 640 ba. Saboda karfinsa da hikimarsa ake masa lakabi da abul hikima, wato baban hikima. A tarihin rayuwarsa bai taba sa bukata a gabansa ba ta gagare shi. Ya kai wannan sarki, kai sani cewa na tuntubi wannan aljani kuma ya amince zai je kogon zuhurum ya ɗebo maka tsumin dodo kiryanu, amma bisa sharadi guda. Sharadin shine ba zai faɗi ladansa ba har sai ya zo da wannan tsimi. Ko da sarkin boka ya zo na azancansa, sai sarki Lu'man ya shiru bai ce kuma bai shiga tunani. Daga can sai ya dubi sarkin boka ya ce, ni ma na amince, amma sai idan markahul sabus ba zai nemi raina ko mulki na ba, amma ko me yake so zan bashi. Kuma ina so ku gargade shi da cewa idan ya kuskure ya saba da umarni na, zan sa shi a cikin kurkukun da ba zai taɓa fitowa ba har iyakar tsawon rayuwarsa. Sarkin bokaye da jama'a sana jin haka suka yi zubin cikin jinjina al'amarin. Daga can sarkin bokaye ce, ya mai duniya, ai masu iya magana sun ce ciniki ba yiwuwa sai ga wuri ga kaya. Bari na kira markahul sabus don ku yi yarjejeniya tsakaninku. Kai daidai sarkin bokaye. Sarki Lu'man ya faɗi yana mai yin murmushin samun nutsuwa. Nan take sarkin bokaye fito da wani ɗan karamin kaskon tsafi, ya sa itatuwan turare a ciki, ya kunna musu wuta. Wani irin jan hayaki ya fara tashi. Kawai sai ya shiga kiran sunan aljani markahul sabus, yana yi masa kirari da cewa, ya sadaukin aljanun duniya, kai ne jarumi uban jarumai, kai ne abul hikima mai biyan dukkan bukata. Ya kai ruwan teku mai girgiza duniya, ya balbalin wuta mai kone jeji, kai ne girgije mai sanya inuwa ga mabukaci. Fito da izzarka da kwarjininka gaban sarkin duniya. Sarkin boka yana gama faɗin haka, sai garin gaba ɗaya so ya launi. Hadari ya gangamo, aka fara walkiya da tsawa, kai kace ruwan sama ne zai kece. Daga can sai aka kasa ta tsagiya tsakiyar fada sarki Lu'man, wani gabjejen aljani mai cika sura da kwarjini ya bayyana. Bambancin sa da bil adama abu biyu ne kawai. Yana da fukafukai a kuibin cikin sa hagu da dama, sannan yana da doguwar jela wanda saboda tsawonta har sharar ƙasa take idan yana tafiya bisa turba. Aljanin ya dubi sarki Lu'man, ya rusuna ya kwashi gaisuwa, sannan ya juya ga sarkin boka ya ce, gani na amsa kira, akan me ake nema na a yanzu? Sarkin boka ya miƙe zai ce, ya kai markahul sabus, kai sani cewa ban kira ka nan ba sai domin bukatun nan ta sarkin da na shaida maka. Sarki ya amince da sharadin da ka gindaya bisa afifiyo.
ya ce idan har ba za ka nemi ransa da mulkin ko me kake so zai baka, amma idan ka bijire umarninsa zai saka cikin kurkukun da har abada ba mu iya fito da kai. Wanda jin wannan batu sai Markahul Sabus ya tuntsire da mahaukacin dariya wadda ta sa fada gaba ɗaya ta hau girgiza har sai da ya shiru sannan wuri ya tsaya cak. Ashe har akwai wani bil'adama da yake tunanin zai iya kama ni ya tsare. Ya kai wannan sarki, hakika kai babban kuskure, domin ni ne gagarau uban kangarau. Gaba ɗayan sarakunan aljanu ma sun rasa yadda za su yi da ni, balle sarakunan bil'adama. Abin da nake so da kai ya wannan sarki, kawai mu tsaya bisa alƙawari banda tunanin nuna isa ko iko. Ko da jin haka sai sarki Lu'man ya murmushi mai nuna yadda da kai, ya nuna aljani Markahul Sabus da dan yatsa ya ce kai wannan aljani, ina mai ja maka kunne da kake yi bil adama, domin hatsabibancin mu yafi naku. Ka sani cewa duk yadda kake tsammanin mun wuce haka. Na rantse da darajar karagata, idan har ka kuskura kai ba daidai ba zaka ga iko na kuwa. Sa'ad da sarki Lu'man da aljani Markahul Sabus ke wannan cacan bakin, tuni cikin bokayen na ya ɗoruwa. Banda sarkin bokayen babu wanda jikinsa bai kama kirma ba dan tsoron kada Markahul Sabus ya halakar da garin gaba ɗaya. Ba zato sai Markahul Sabus ya tuntsire da dariya yace ai shikenan lokaci zai bambance komai. Yanzu me kuke bukata da ni? Sarki Lu'man ya sake murmushi a karo na biyu yace bukata ta da kai kawai ka tafi zuwa kogon Zuhurum ka ɗebo min tsumin dodo kiryanu ka kawo min, da zuwan ka zan biya kowace irin bukata ka furta. Aljani Markahul Sabus ya murmushe ce na amince, kuma yanzu nan zan tafi zuwa biyan bukatarka, ba zan dawo ba sai bayan kwana 112. Markahul Sabus na gama faɗin haka sai ga matar sarki Fatisa ta shigo cikin fada tare da kuyangi suna take mata baya. Da shigo wata tai arba da aljani Markahul Sabus, nan fa suka kura juna ido har sai da ta je ta zauna dab da sarki Lu'man tana wajensa. Shi ko Markahul Sabus idanunsa na tsaye a kanta ko kiftawa baya yi. Tune ta fi duniyar bigenta saboda tsananin dimaucewa da kamuwa da santa. Bayan Fatisa ta zauna sai ta dubi sarki cikin murmushi tace wannan kuma waye daga cikin bokan duniya? Sarki ya murmushi yace ai wannan ba bako bane kuma ba mutum bane, aljani ne. Markahul Sabus kenan, shine wanda zai yaye mana bakin cikin da ya addabi rayuwarmu na rashin samun magaji. Fatisa ta sake duba zuwa ga Markahul Sabus ta murmushi tace kai amma wannan aljani da kyau yake. Ko da jin haka sai Markahul Sabus ya ji farin ciki ya lullube shi, bai san sa'ar da ya maida mata da martanin murmushi ba. Sannan yace na rantsi da darajar iyayena, kap iyakar yawo na a duniya ban taɓa ganin mace mai kyawun ki ba wallau a cikin mutane ko aljanu. Cikin fushi sarki Lu'man ya dubi Markahul Sabus ya daka masa tsawaci, ya kai wannan aljani ka sani na sa hijabi tsakaninka da matata, ba kai ba ita, ban kirawo ka nan don ku hira ba, na umarce ka da ka bace min da gani. Rufe bakin sarki ke da wuya, aljani Markahul Sabus ya bace yana mai kyalkyala dariya tare da Fatisa sallama ta hanyar daga mata. Daga nan sarki ya sallami bokayansa da sauran jama'a, kowa ya watse. Al'amarin aljani Markahul Sabus kuwa tunda ya bar fada sarki Lu'man ya kasa samun sukuni sakamakon tunanin al'amari guda biyu da suka addaba zuciyarsa. Abu na farko shine wannan gagarumar tafiya da zai yi zuwa kogon Zuhurum dan ɗebo tsumin dodo kiryanu. Tabbas ya san cewa wannan tafiya ba karamin hadari gare ta ba, domin bai taɓa yin tafiya mai nisan ta ba, kuma ya san cewa akwai abubuwan hadari akan hanyar waɗanda ka iya jawo asarar rayuwa gaba ɗaya. Tun Markahul Sabus na yaro karami yake jin labarin dodo kiryanu a wurin tsofaffin aljanu. An tabbatar da cewa dodo kiryanu ya sha jinin aljanu sama da 40,000, bil adamu kuwa ba a lissafin su. Da yawa jarumai da sadokai sun rasa rayukansu wajen kokarin zuwa kogon Zuhurum dan ɗebo tsumin dodo kiryanu. Shi dai wannan tsimi an ce yana da sihiri 70,000, kuma ba a shan sa sai an san ɗaya daga cikin sihirinsa sannan a sha da wannan niyya. A halin yanzu sihiri ɗaya aka sani daga cikin guda 70,000 ɗin, wato sihirin samun haihuwa. Sauran sihiran kuwa babu wanda zai iya sanin su face wanda ya karance littafin Kundin tsatsuba. Bayan aljani Markahul Sabus ya yi dogon tunani sai yanke shawara ya koma gida ya sanar da mahaifiyarsa wannan gagarumar tafiya da zai, ko ta taimake shi da abin da zai kiyaye kansa daga abubuwan hadarin kan hanya.
nan take markawul sabus ya juya da baya nufi kasar su. Tsakanin birnin Tehran zuwa garin su tafiya ce ta shekara 40, amma a cikin sa'a 4 da yan dakiku kaɗan markawul sabus ya shafe ta. Yau shekaru 2 kenan rabon markawul sabus da gida, tun sa'a da ya ban kwana da mahaifiyarsa kan cewa ya tafi neman aure ba zai dawo ba sai da mata. Mahaifin markawul sabus ne wazirin sarkin garin nasu, kuma ya mutu shekaru 150 baya. Samaratu mahaifiyar markawul sabus tana zaune a farfajiyar gidanta. Koyangi sun zagaye ta suna bata labarai masu daɗi dan ɗebe mata kiwo tunanin ɗanta. Sai kwatsam suka ga markawul sabus ya bayyana a gaban su. Cikin tsananin farin ciki Samaratu ta miƙe zumbur ta ruga gare shi, suka rungume juna suna kukan murna. Bayan sun nutsu sai ta janye jikinta daga nasa, ta duba gabas da yamma, kudu da arewa, bata ga komai ba. Ya kai ɗana, ina sarkata? Ashe ba mun rabu akan cewa ba za ka dawo ba sai da matar da za ka aura? Markawul sabus ya jinjina kai yace, kin yi gaskiya ya ummina. Hakika na gano matar da ta dace da ni, amma mallakar ta daidai yake da tashin yakin duniya. Ba tare da bata lokaci bai kwashe labarin Fatisa matar sarki Lumanu ya zayyana mata, da kuma batun zuwan sa kogon Zuhur. Da ya kare sai ya ce, yake ummina, yi sani cewa na ayyana a zuciyata babu abin da zan bida a wajen sarki Lumana a matsayin ladan aikin da ne masa face ya sallama min wannan mata tasa. Idan ku yaki zan sace ta na taho da ita na daura mana aure. Na rantse da darajar sarauta gidan nan, na kamu da matukar san Fatisa, sanda ba zan iya rayuwa ba sai da ita. Ki sani cewa ban dawo gare ki ba domin komai ba sai dan ki taimaka min da shirin da zan kare lafiya ta yayin wannan tafiya, domin na san kin gaji sihirai da dama a wajen mahaifina. Sa'ad da markawul sabus ya zo na zancansa, sai Samara ta shiru game da sunkui da kai kasa, bata ce komai ba tsawon lokaci. Daga can sai ta dago kai ta dubi dan nata, idananta cike da kwalla, ta ce, ya kai dana, a cikin duniyar nan kaf babu abin da nake so sama da kai, kuma komai ka bukata gare ni in dai ina da shi sai na baka. Ka sani cewa wannan bukata taka daidai take da bukatar musunci a cikin ruwa, ma'ana idan ya jefa ko masa bai san abin da zai kamo ba. Tabbas zan taimaka maka, kuma zaka samu nasarar ɗebo tsumin dodo kiryano, amma ina jiya maka sharrin sarki Lumanu. Lalle wannan mutum ba karamin hatsabibi bane, domin yana iya sarrafa aljani kamar yadda ake sarrafa kwaya hatsi a tare. Ba ni da wani sihiri da zan iya kare ka daga sharrinsa. Hakika idan ka kusanci matarsa sai ya boye ka a cikin kurkukun da ba mai iya fito da kai. Kaga ko idan haka ta faru, shikenan an raba ni da kai har abada. Ina mai baka shawara da ka cire san Fatisa daga ranka, ka sake fita neman wata. Ka sani cewa duniya fa na da fadi, babu mamaki ka gano wata wadda ta fita a wani bangaren na duniya. Yayin da Samara ta zo na zancanta, sai markawul sabus ya murmushi yace, yake ummina, ki daina tsoron komai, ki sani cewa ni markawul sabus na kai wani matsayi da ba kya zato. Ina tabbatar miki da cewa babu wani bil adama da ya sai sarrafa ni yadda yake so a doran kasa sai dai dan uwana aljini ko kuma irin su dodo kiryano. Ne muke alƙawari babu abin da sarki Lumana zai yi mu, ke dai kawai yanzu ki taimaka min na je kogon Zuhurum da dawo lafiya. Samaratu ta yi ajiyar numfashi ta ce, to shikenan, ai an ce ba a kwacewa yaro garma, amma wanda bai ji bari ba zai ji hoho. Yanzu ka zauna, zan tafi jeji na samo waɗansu ganyayyaki da saiwoyi waɗanda zan jika su kwana a tsime, sannan ka shanye. In dai ka sha waɗannan saiwoyi da ganyaye, babu wani haɗari da zai same ka yayin wannan tafiya. Al'amarin dodo kiryano kuwa ba ni da wata dabara a kansa, sai dai hikimar ka ta kwace ka. Da jin haka sai markawul sabus ya murmushi ya ce, na san da haka kuma na amince, ke dai kawai ki tafi aiwatar da naki shirin. Kafin ya gama rufe bakinsa tuni Samara ta bace. Bayan kamar sa'a biyu sai ga Samara ta dawo dauke da wasu ganyayyaki da sauyoyi iri-iri burjik, wasu ma babu wanda ya taba ganin irin su a garin. Da zuwa ta sa aka dauko mata wata katuwar kwatanniya ta zuba a ciki, sannan ta kawo ruwa ta zuba kai. Zuba ruwan ke da wuya, sai ganyayyakin da saiwoyin nan suka hawo narkewa suna ta farfasa, kai ka ce kwatanniya a karkashin wuta take. Nan take ta kawo murfin kwatanniyar ta rufe, sannan ta dubi markawul sabus ta ce, ya kai dana, je ka abinka kai barci dan ka samu hutu daga nan zuwa asuba,
zan zo na tashe ka dan ka zo ka sha wannan tsumin na. Ba tare da wata gardama Markahul Sabus ya tafi zuwa ɗakin sa ya kwanta ya ta share barci har da munshari saboda gajiyar tafiya. Asubahin farko Samaratu ta tashi Markahul Sabus suka tafi zuwa tsakar gida inda aka aje kwatanniyan nan. Da zuwa ta dube shi tace maza ka dauki kwatanniyan nan ka shanye abin da ke ciki. Nan take Markahul Sabus ya daga wannan kato kwatanniya da hannu biyu wacce nauyinta ya wuce karti 100 su iya raba ta da ƙasa. Kawai sai ya kafa a bakin sa ya kwankwade ruwan ciki. Gaba ɗaya zuƙa uku yayin ruwan a bakin sa ya kare. Markahul Sabus ya aje kwatanniyan nan sannan ya gyatsa. Faruwa hakan ke da waya ji gaba ɗaya jikinsa ya ɗauɗime kafin a jima zufa ta lullube shi tamkar ruwa ake kwara masa. Nan da nan gumin jikinsa ya malala ƙasa ya taru. Inda bil adama zai fada cikin gumin sai ya nitse a ciki ya ji kamar kogi ya fada. Bayan gumin jikin nasa ya kafe sai kuma ya ji wani irin sabon ƙarfi ya shige shi tamkar zai iya ɗaukar duniya bisa tafin hannunsa. Markahul Sabus ya girgiza yadda ka tsalle gami da kururuwa wanda ta farkar da duk mutanen garin gaba daya. Kowa ya tashi a firgice daga bacci. Kawai sai dubin mahaifiyar ta sai ce yake ummina, hakika kin yi min kyakkyawan shirin da zan iya tunkara komai da kowa. Ina mai godiya gare ki game da miki sallama cewa ni zan tafi zuwa ga neman biyan bukatata. Kuma na dauki alƙawarin cewa ba zan dawo gare ki ba sai da matata Gimbiya Fatisa. Ko da jin wannan batu sai hawaye ya zubo Samaratu ta rungume Markahul Sabus tace ne maka fatan nasara dana. Lalle zan kasance cikin rashin kewa da tsananin begenka har sai na ga dawowarka. Nan take Markahul Sabus sai ban kwana da mahaifinsa. Sannan ya bude fukafukansa ya sama ta bi shi da kallo tun tana iya hangensa har ya kule a cikin sararin samaniya. Markahul Sabus ya sha gugurmai gaske a dazuzzuka da yawa kafin ya sako gon Zuhurum, domin sai da ya dauki ba dadi da mugayen aljanu iri-iri da kuma dodanni. Sai da ta kai cewa yayi jinyar rashin lafiya so 65 amma ko kadan bai tsaya da yin tafiyarsa ba. Ma'ana har ya isa kogon Zuhurum yana fama da rashin lafiya sakamakon raunukan da ke jikinsa. Shi kansa ya fitar da rayuwa amma bisa mamaki sai ga bai mutu ba. Lokacin da aljani Markahul Sabus ya dara a bakin kogon Zuhurum tsakiyar dare ne. Dan haka Dodo Kiryan da iyalansa na kwance a cikin kogon suna barci. Kogon Zuhurum na da matukar tsawo, fadi da kaurin gaske. Kofar shiga kogon zagayayya ce kuma an rufe ta da wani katon mulmulallen dutse. Babu mai iya janye wannan dutse face Kiryan ko kuma matarsa wanda ake wa lakabi da Mashamu. Sa'ad da Markahul Sabus ya iso sai iske wannan mulmulallen dutse a bakin kogon. Abinka da mai takama da karfi sai kama dutsen da hannu biyu da nufin ya dauke shi. Ko da ya cicciba da niyyar dagawa sai ji kamar yana shirin daukar sararin samaniya ne. Take ji kamar jijiyoyin hannunsa za su tsinke. Ba shiri ya saki dutsen ya koma gefe guda ya tsaya na mamaki. Daga can sai ya sake komawa ya dada jarraba a karo na biyu. Abin da ya faru da farko shine ya sake faruwa. Kai sai da Markahul Sabus ya jarraba daukar dutsen nan sau 7 yana kasawa. Al'amarin da ya mutukar ta masa da hankali kenan ya rasa abin da ke masa dadi a duniya. Nan da ya tsaya yana tunani yace a ransa, ba ni da wata dama da tafi yanzu domin a yanzu ne Dodo Kirya nake barci. Inda na samu damar shiga kogon da sai na sato tsumin sa salin alin ne tafiya ta ba tare da ya ganni ba. Amma idan na kuskura gari ya waye ya arba da ni ta wata kare. To yanzu ya zan yi tunda dai ba ni da ikon shiga kogon. Me ya kamata ne don kubuta daga sharrin sa? Wata zuciyar ta ce da shi kawai ka tafi cikin wannan jejin ka buya a wani wurin har zuwa wani daren sannan ka dawo. Babu mamaki kai sa'a ka tarar ya bar kofar a bude. Ai masu iya magana sun ce ba kullun ake kwana a gada ba. Yau da gobe tafi karfin wasa. Dole ne wata rana ya mance da rufe kofar. Da wannan shawara ko Markahul Sabus ya aiki amma sai da dare 7 ya shude bai taba zuwa ya tar da wannan kofa a bude ba. Kullum jiya yau. Nan fa hankalin sai ya ƙara dugunzuma. A wannan dare ne kasa tafiya ya tsaya na shawarwarin abin da zai fishe shi. Shi kan ya tabbatar da cewa tun da ya zo wannan wuri ba zai koma ba sai da tsumin Dodo Kiryano ko kuma ya rasa rayuwarsa a wajen. Haka dai ya ci gaba da tunani iri-iri har asuba ta doso kai. Nan take yanke shawarar ya samu wuri ya boye ne sa kadan inda zai rika hango kowa da zara ya ga Kiryano ya fita sai je shiga ya debo tsumin ya kama gaban sa.
Markawul Sabu zai tashi sama ya tafi can nesa kaɗan zuwa kan wasu bishiyoyi masu yawan ganyayyaki da duhuwa, ya haye kai ya ɓoye yadda yana iya hango bakin kogon Zuhur. Yana lallaba har gari yayin sha, rana ta fara hodowa. A lokacin ne gengedi ya fara ɗibar Markawul Sabu sakamakon gajiya bisa doguwar tafiyar da ya sha a baya ta tsawon kwana 112. Tun sa'ad da ya baro gida kawo zuwa yanzu bai rintsa ba. Lalle ku akwai tarin bashin bacci a kansa. Ba zato sai bacci ya sace shi. Ya ta kwarara barci abinsa, bai san abin da ke faruwa ba.